Fatima daga Maraɗi, to kin ga kuɗinki nan sefa na miliyan 2 kamar yadda muka yi da ke. Insha Allahu yau Asabar kuma kuɗinki ya fita Alhamdulillahi. Wannan kuɗi naki ne halak malak sefa na miliyan 2. Ga yanan na bada zai je ya tura maki ya aika maki ta adireshin nita wanda kika aiko. To babu damuwa masha Allahu. To gare ku masoya na faɗin duniya, ko a Nijar kake, ko a ƙasar Benin kake, ko a Libya, Arje ko Cote d'Ivoire, ko a ina kake a faɗin duniya, duk inda ka tsinci kanka, in dai kana buƙatar kuɗaɗe, to ka daure ka ɗauki wannan sirri ka aikata shi, ko kuma ka ɗauka ka samu wani ka bashi ya aikata ma shi. Wannan sirri ne wanda nan take cikin awa 2 za ka mallaki adadin kuɗi. Kuma ko naira kake so, ko dala, sefa ko riyal, kowanne kalar kuɗi, ko euro ko dala, duk kalar kuɗin da kake so za ka iya fitarwa da wannan asirin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku Gobe da Nisa TV. To muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasarmu Nijar, mutanen ƙasarmu Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia. Muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. Idan kai baƙo ne da na mana subscribing ka danna alamar ƙararrawa ta da za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba zuwa muku da manya mashahuran sirrika, yau ma muna ɗauke da wani hatsabibin sirri wanda za ka fitar da kuɗi na miliyan 2. Wannan sirri ne na miliyan 2 ne, za ka fitar da miliyan 2 nan take. Cikin awa 2 kacal. Za ka fitar da wannan sirri mai albarka. Mun ba da wannan sirri ne darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duba da kuma sallah ta zo ana ta hidindimun sallah. To ka daure ka ɗauki wannan sirri domin ka aikata ka mallaki naka kuɗaɗen. Yadda ake yin wannan sirri mai albarka, abu 3 ake so ka lalubo. Na farko za ka lalubo kaucin mangwaro, na 2 kaucin gora, na 3 shine za ka sayi wani turare na shuhurul jinni. Akwai shuhurul jinni modin ɗin Indiya, akwai kuma shuhurul jinni modin ɗin Saudiyya, akwai modin ɗin Turkiyya. To modin ɗin ƙasar Turkiyya za ka je ka siyo mai rubutun Istanbul a jikin shi. Idan ka je ka siyo wannan turaren, sai ka dake wannan kauciccika guda 2, ka dake su ka zuba su cikin ƙwarya, ko sabuwa ko tsohuwa duk za ta yi, ka zuba cikin ƙwarya, ka juya wannan turaren, ka samu ɗaki mai sirri wanda har ka gama ba wanda zai shigo. Sai kai lazumin ka na ajib ya shuhurul jinni, ajib ya shuhurul jinni, ajib ya shuhurul jinni, ajib ya shuhurul jinni. Za ka yi wannan lazumi ne ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000. Sannan sai ka kira sunanka so 12. Nan take ka buɗe wannan ƙwaryar, za ka samu miliyan ɗai har miliyan 2 naka ne nan.